Yau na zo muku da bacin rai na kalila na minti daya. So mutane, dan kun gan Sadiya Haruna tana maganar nonuwa, Sadiya Haruna tana maganar gusu, Sadiya Haruna, let me just put it in this way, Sadiya Haruna tana maganar batsa. So you take Sadiya Haruna as yar iska. You think that whenever you see Sadiya Haruna, you can fuck the hell out of her, right? If you are thinking that, you are very stupid. What did I say? I said if you are thinking that, you are very, very stupid. Let me tell you, anyone you are seeing on social media and you are judging that person just because of his Instagram post, Sadiya, I said you are an illiterate. What did I say? I said you are an illiterate. Go back to school, okay? Go back to school. And let me tell you, whenever someone see me among my fans and he dare, yau ina so in yi bayani akan soyayya, wato akan saurayi da budurwa. A ce kana soyayya da budurwa ne, aka zo aka same ka aka ce karuwa ce, yar iska ce, yar lesbian ne, ai mazan da suka ci ta ma ba za ta iya irga su ba, this and that. Sai ka zo ka ɗauka wannan maganganun mutane, ka zo kai amfani da shi, ka zo ka ɗauke shi a matsayin hujja da cewa kai fa baka son ta, kama ba su soyayyar nan ga abin da ka je a kanta. To wallahi tallahi dan uwa baka san menene soyayya ba. Yes, har idan kana son mutum so na gaskiya, to you have to love that person for who he is. Sai dai idan tana tare da kai ne kuma tana wannan halayen, ka san da su, kana iya barinta, ya fita a kanka, ba za ka iya ba. But don kun haɗu ne ba ta wannan abubuwan, aka zo aka kama maka labari, let it go. Kowa yana da guntun kashin shi a gindi, kowa yana da shi, kai ma kana da shi.